bismillah bari mu tunatar da al'umma masu sauran bismillahir ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Ya karatu. Ka san wata azumi ya kusan tsaya. Mun tun dan tunatar da ka san lokaci ya kusan kauye mu. Amma malam mu ba wanne kawun ba. Assalamu alaikum. Tambayoyi da sa kawun. Allah ka ta malam. Ina wuni? Ina wuni? Wannan lafiya. Malam dangance da ka san tsayin wata azumi ya kusan tsayawa. Ka san iyali gida haka a tambaye ka baka san abin da zaka faɗi mutum ba ka ba kwara ka to inda malamai ka samu abin da ka rika dan da ka zo cikin duhu kwarai ka to a shi ka yana dan shi na mun kutum ka sanar da kan dangance da abubuwan da Allah ya hore mu mallan abin da ya sauka bai da dauke da tanga aje su gine ka kula da su mallan ina da tambaya to Allah ya sana sani mallan me hukuncin mace da ta fita ba tare da izinin mijinta ba wannan ka harata da Allah wannan ba ta gama lahiya. Kai ne a tambaya ka kanka. Malam tambaya ta wai wacce da wai shiga yan bara mai labile. Ko kuma tangacin to suna kuka yi ko aram ku suna. Wallahi malam aram suna. Malam ba din to mace. To ko ita dai hukuncin ta irin na wacce ta. Kahirata mai yan bara nan kahiri na babanta kahiri na mijinta kahiri na shi ne ma bai ta. Subhanallah malam. Kun ji hukuncin ta. Malam an ga hukunci mai tsani na. Mai tsani na al'aka san malam da gidan wancan ai duk gudana duk da malam gaba ɗaya ka harata kwata kwata. Wanda ta yi da ba ta sanin mijinta ba kenan. Ita ma dukkan harata. Subhanallah malam. Malam ai tawa maka ma. Allah sa mu gyara. Shikenan kai mi a tambayar ka. Allah ka ta malam me laifin malamin da ke yin aziba hula a kansa. Kahiri na wanda ya tambaya nan kahiri na. Danna wani subscribe kana ku danna wani ƙarar sanarwa ta da zan sanar da ku da zanen ɗora samun shi.